bari ka ji mai gida, na rantsi da buwayar Allah ka sake shigo min sabgata idan ba sai ne fata-fata da kai ba ka ce ba ni ba ne. Kai, har yanzu kai baka san waye Musa mai gida ba, shi yasa kake so sai ka ja da ni, wannan abin yana ban mamaki. Ka je Borno ka tambaya waye ni, je Kano ka tambaya waye ni, kai har Fargora in ka je sai an faɗa ma waye ni. Rashin kunyar ka iya layin ku ta tsaya, wanda Allah ya taimake ka ni na horar da kai a wannan harkar, kuma na ɗau alƙawarin cewa ba zan taɓa yin faɗa da wanda na horar ba, da sai na nuna maka iya inda rashin kunyar ka ta tsaya. Awa ka ce ko? Haka zan faɗa, me za ka iya? Za a ga abin da zan yi, za a ga abin da zan yi, ka jira ni. No, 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 no. No, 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 no.